kika ce kuma na miki imani dan Allah zan gaya miki gaskiya inda za a samu wannan abin hanyar ƙauyen mu ne kuma ƙauyen mu yana da nisa kin gane anan na samo shi amma idan zaki iya zan miki kwatance kin san Jigawa State idan kika je Jigawa State akwai wani gari ana ce mishi Dutsen ma in kika tsaya a daidai nan gurin ƙauye na kina tafiya a hanya idan kin tafi daga nan Kano daga hannunki na hagun anan zaki hango su ana jajjera su fat a haka zaki ƙauyen garin su babanmu ne can wajen gagai anan gurin zaki same shi can hanyar Jigawa yankin Ciri zaki je can anan haka zaki same shi kin gane anan gurin na siyo abin laka sannan idan kina so nawa ma da na siyo sun min yawa enough sai ki gaya min inda zan same ki sai in miki delivery okay sai in kawo miki har inda kike in zo in baki ki bani kuɗi na amma plus doubling duk guda ɗaya zai tashi a matsayin na siyo su naira 1200 masu kalkali masu ado gashi kuma auren ya zo bai yiwu ba to ni zan ban miki shi a naira 1300 kin ga na ci riban naira 100 kenan in kin amince oya DM for me okay